barkanmu da warhaka. A yau ina so in nuna yadda mutum zai tace hoto kamin ya posting ɗin shi a Facebook ba tare da ka je ka yi editing ɗin shi ko wani abu ba, amma a Facebook ɗinka za ka yi editing ɗin, za ka yi tace shi kafin ka je ka posting ɗin shi. Amma kafin mu je a cikin shirin, da Allah ina so ku danna mana subscribe da like a wannan channel tamu mai suna HAMID Tech TV. Mun gode. Yanzu mu je a cikin shirin. Da farko mutum zai zo ya nemo Facebook ɗin shi, ga shi yanzu ga nawa Facebook nan, ga shi a nan kuna gani. Zan shiga a haka, zan jira shi ya buɗe, ga shi idan ya buɗe to ga shi nan, to ga shi yanzu ga shi nan na shigo akan Facebook nawa. To yanzu zan je in nuna yadda ake wannan. Yanzu ga shi a nan inda in zan yi posting, yanzu ga shi. To yanzu ga shi ya shigo ya kawo ni a wannan wuri, fuskoki ga su nan, sai in shiga a nan inda aka sa photos and video, ga shi nan zai buɗe. To yanzu ga shi nan ya zo ya kawo ni a wannan wuri. Yanzu ga shi ga hotuna, yanzu ga shi ga wanda nake so in yi posting ɗin shi, ga shi yanzu. In jira shi ya buɗe. Ga shi to yanzu ga shi nan zan zaɓe shi. To yanzu ga shi nan ya kawo mu a wannan wuri inda za mu yi wannan aiki. Yanzu ga shi nan in kun kula zan jira shi ya buɗe. Ga shi nan inda aka sa choose effect. Ga shi nan zan jira shi ya buɗe. To yanzu ga shi nan ya buɗe ya kawo mu a wannan huskar. Ga shi nan ga zaɓuka nan guda uku inda aka sa effects, filters, prints. To yanzu nan duk wanda kake so za ka sa. Yanzu bari mu je a wurin filter, ga shi. To yanzu in kun kula ga filter nan inda aka sa chalk, ma'ana mai kamar haka fari-fari ko kuma alle-alle, ga shi nan. In kun kula ga shi nan hoton ya canza, ga shi kuna gani. Ga shi kuna gani ga hoton nan ya canja. Yanzu ga shi nan wannan ne nisa, ga shi nan chalk. Nan kuma ga shi nan amber. Shi ma ga shi nan kun ga yanzu hoton ya yi fari. Yanzu ga shi nan ga wannan fade. Shi kuma ga shi nan kuna gani ya ɗan yi buji-buji. Ga wani nan vintage. Ga shi nan shi ma ya yi. Ga wani frost. Ga shi kuma ya yi baƙi-baƙi. Ga wani kuma wannan ya fi su baƙi gaba ɗaya. Ga wani sand. Ga jewelry. To yanzu a haka in za ka yi posting a Facebook ba tare da in ba ka so ka je ka ɓata lokaci akan editing, a nan za ka shigo ka tace shi wanda kake so ka sa mishi sai ka je ka yi posting ɗin shi. Yanzu misali ga shi bari in zaɓi wannan amber. Yanzu ga shi nan amber na sa. To yanzu kuma ga shi a nan sai mu zo kuma nan mu zaɓi effect wanda muke so. Effect ga shi nan inda aka sa heart. Ga shi nan mu jira shi. Gani ga shi nan yana nunawa, ga shi nan. Ga shi in kun kula yana nunawa, ga shi, ga shi, ga shi nan. In kula nan kuma bubbles masu nan ƙwallaye ne. Yanzu ga shi nan shi duk wanda mutum yake so. Yanzu bari mu je ga frames. Shi kuma ga shi. To frames ga shi nan shi kuma in kun kula ga shi nan portrait. Ga shi nan, ga shi dai repeat. Ga shi nan in kun kula Friday. To idan kun kula ana in ka sa dai repeat duk ranar da ake ciki zai su nuna. In kun kula yau muna Friday, ga shi nan kuna gani Friday, Friday ga shi nan ya sa. To in ka sa wannan duk ranar da ake ciki a nan ranar suna ranar zai bayyana. Ga shi nan, ga shi nan. Nan kuma bokeh. Ga shi nan shi kuma wannan bai yi kyau ba. To ga shi nan non effect in ba za ka sa ba. Yanzu ga shi nan bari mu je ga filter da muka sa. Yanzu ga shi nan, ga shi, ga shi nan amber shi ne muka sa. Yanzu ga shi nan in kun kula ga hoton nan ya yi haske, ya yi haske ba tare da na je na editing ɗin shi ba. Ta nan zan iya zuwa in gyara shi. Ga shi nan, ga shi nan in kun kula. To idan ka gama sai ka zo kawai ga posting nan inda aka sa posting.
in kuma za ka yi wani rubutu za ka zo a nan ka yi rubutu, in ba za ka yi ba kawai za ka zo ka yi posting ɗin shi a nan. In kun kula ga shi nan an sa posting. To ga shi nan ƙarshen bidiyon mu na yau kenan. Da fatan za mu haɗu a bidiyo na gaba. Mun gode, sai anjima.